fenti ya duk wanda ya sai ya sai me fatan ka wannan gagarumin wasa da za a fafata yau na final na dambe mota tsakanin Rabu Bahagon Ebola da kuma shi Bahagon mai tafasara? fata ta kawai a tashi lafiya duk wanda Allah ba sa Allah ba shi. Me kake so yan kallo su kasance? Ni na faɗa ma fata ta kawai a tashi lafiya duk wanda Allah ka ba sa Allah ya ba shi. A cikin fiye da Allah. To mun gode Ali Zuma. Ina tare da kai. Kuma wannan dambe za mu iya cewa da ku za a fafata yau ba da Jamus ba. Wannan damben mota ya kake kallon wannan dambe ya kwarin gwiwa ka yake a wannan dambe? Insha Allah in Allah ya da ina da kwarin gwiwa ga damben saboda in Allah ya so ya da ba hako zai ba da rabin Allah da cikin minti ɗaya insha Allah damben ba zai za ta yi insha Allah. Kudu suna ganin fa yaron nan yana lokaci ana ganin kamar tun yanzu ba kun rotse da yaron. A ya za a yi mu roce mu mutum ne mu muke bi ne ba shi yake bin mu ba kuma muke bi ne kisa ba shi yake bin mu kisa ƙara mai zamu shi kuma in yi abin ne wani sana doka mu muke bi ne kisa kuma ka rike ka san halin ba ko shi ba sanya. Wancan sati biyu da ya wuce gurma da sun sha kuka sakamakon mota bata zo gare su ba, wannan kuna ganin za ku yi dariya kenan? Insha Allah za mu yi dariya ba ba ta lokaci ma Allah ya yarda. To ana ganin cewa kamar akwai maja tsakanin ku da kudu yanzu wannan maja ta watsa yau kenan? A ba maganar maja kowa ya sha borin gidansu yau kowa ya kuci kansa kowa ya sha borin gidansu. Me ya kiran ka ga yan damban nan su bi duka? To yan damban nan abinda a kira na gare su kowa ya tsaya kwantar da hankali ya yi wasa banda wada saboda sun zo neman arziki ne wanda kaddara ta ya yi hakuri da shi da iyayen gidansa. Ta hada ka da Alhaji ya kashe Ankari, wato in ka fahimce ni shine tsakanin Gurmada da kuma Kudu, kai kana cikin shugabannin Kudawa shi kuma yana cikin shugabannin Gurmada. Ya kake ganin wannan nasarar wasa? Mutane ma suna cewa ka rotse har yanzu ko gidan ka kasa shigowa. To salamu alaikum, mai magana sunansa Alhaji Aminu mai unguwa garkon Kuda Balaraban Kuda sarkin yaki na Kuda Dawis sarkin ado kuma fiya na Kudawan dambe. Wato a wannan dambe ni saboda tsaban nasara ta ma confidence ban ma tashi daga bacci ba sai karfe 10. Garantin kawai in Allah yadda zan cinye Gurmada tunda su already jama'a yanzu ba maganar su ake yi ba, duk sun yi sallar kura, so Gurmadan ma za su yi sallar kura. Duba da irin yadda mai gidan dambe ya kawo tsarinsa cewa shi Gurmada sun rage mutum biyu, ya kamata a ce a bada mutum ɗaya a final, ya ce sai ya buga semi final ya buga final, kuma Rabi a shirye yake da ya buga final shi kadai, ya bige Bahagon mai takwasara, ya bige Bahagon Umaru, annan dama already ai matansa ne. To misali ai ana ganin wannan dambe tsakanin Rabi Bahagon mai takwasara Rabi shi yake bin kisa. Gurmada suna ganin cewa kamar za a kara masa yau. Ai already shi dan ba mace ce da ciki, ba a san abin da za ta yi. Kuma in kaga Gurmada suna babatun su, ai already ni ba ni da haushin su a harkar dambe. Ka diba kaga abin da nema Manu shagon garkuwar Cindo shekaran jiya a garin Katsina. Da ya salla kura ya taso ma sai da yan uwa suka rike. Diba garkuwar Cindon mu na yadda ne masa yau da gobe, a jiya dan digiri da ogere da yau da gobe. Ai Gurmada na riga na gano logon su, ba ni da haushin su a harkar dambe. Su ko dama jama'a wannan ai ba ma a maganar su, ni ban taɓa ma da haushin su, dama su ne suke ganin ni na zama kaɗan mai yawa yanzu. Wannan damba ne yau Gurmada suna ganin wai sun ce a minti biyu kacal, kai minti ɗaya ma suka ce za su bada kai. Ai Rabi ba mai jira bane, Bahagon mai takwasara ba mai jira bane, amma mu mun yi roƙon Allah kuma mun ba al'amaran ga Allah. Muna iya cika baki kuma ba mu iya cika baki tunda mun dangana komi wajen Allah bi iznillahi. Alfarma annabi Muhammadu manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Kashi Ankari shi zai dauki makullin mota ya bani da kansa, shi ne shugaban Gurmada, shi zai dauki makullin mota ya bani a hannu. To wannan Alhaji Aminu me yake kiranka ga waɗannan 'yan wasa biyu? Wato wasa shi dama wasan fage wani abu ne wanda already ya dauki asali tun duniya na kwance, kuma wasan fage mun saba na masu sun mani, amma a wannan lokacin na shiga gabansu. Ba ni da haushin Gurmada, ba ni da haushin jama'a, kuma alfarma annabi in Allah ya yarda sai mun yi nasara akan Gurmada, dan babi zai yi kuma duk zai bige su zai ci mota in Allah ya yarda. Ya
kake da wannan ai lafiya tashi lafiya wannan da ba aminci ne kake ga za ta kisa ina ba ma Allah dole ai an tashi da ya tashi kana da farin ciki zaka faranta ku da rai yau fatanka? Fatan Allah ba mai rahusa. Ya kake ganin nasara? Nasara in Allah so ka fara da ita. Nasara na hannun kurmana? Allah ya so. A minti nawa kake ganin da za ta kare? A minti nawa kake ganin wannan da za ta kare? Amma za a yi duka cikin saka in Allah ya yi. Wani salon dambe za ka yi? Ko ma wani. Wani kalar dambe za ka yi masa? Wannan kuma sai an taka mu. Allah ba da sa. faɗuwa ta duniya babu irin ɗan dangan duniya ɗan dangan duniya ya faɗi kowaye ɗan dangan duniya kowaye dangan ka wallahi sai an buɗe ka shi ma wata ɗan buɗe waje lallai arewa suna mata an sake an tsallaka shi gaba na ya sani wannan dan dai ai kuna hada mu da kuma sai in kun yi na kun tsallake ne sai kuna tsallake ni ko ni dan ne ba sai wannan da ba sai ba shi ba aka ce an buge alizu an buge jirgin leda ni ne ne ba ga alhaji